To jama'a barkanku da yau. A labarunmu na yau za ku yi cewa 'yan sanda sun yi rakacaf da Murja Ibrahim Kunya inda sun kama ta tana gab da yin bikinta na birthday. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mun subscribe da ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Murja Ibrahim Kunya wata jaruma ce ta cikin masana'antar Kannywood a da. Duk da yake yanzu ana ganin cewa masana'antar ta Kannywood ta fara yin ja da baya da lamarin Murja Ibrahim Kunya. Sai dai kawai Murja Ibrahim Kunya ta zo ta ci gaba da amfani da manhajar TikTok. Ma'ana manhaja nan ta cikin social media wadda ake harkokin barkwanci da kuma wasu abubuwa wanda suka shafi social media a cikinta. Murja Ibrahim Kunya dai ta yi kaurin suna cikin manhajar TikTok akan yin abubuwa na badala da rashin kunya tare da yin abubuwa waɗanda ake ganin sun saba ma addini da al'ada. Dalili da wannan ne wata kungiyar lauyoyi musulmai da ke zamanta a Kano ta saka Murja Ibrahim Kunya kara a kotu, wanda lokacin Murja Ibrahim Kunya ta yi hijira daga garin Kano ta koma garin Lagos kafin daga bisani ta dawo daga garin Abuja bayan lafawar ƙurar ce da ita da Fofotu ma'ana da Mr. Fofotu da Safara'u da Murja Ibrahim Kunya da Ado Gwanja da kuma Kawunan Sarki. Lokacin da aka saka su ƙara abin ya yi kamari sosai, sai dai daga bisani Murja Ibrahim Kunya ta ƙara dawowa a garinsu na Kano inda ta ci gaba da zamanta. To fa Murja Ibrahim Kunya na gab da yin bikin zagayowar shekarar ta ma'ana bikin birthday, kwatan sai aka samu labari ko kuma sai wato kamar aboki Allah ya masa cikawa. Daga lokacin da Murja Ibrahim Kunya ta daga wannan bikin da za ta yi na birthday ta ƙara masa mako ɗaya. Kafin cikar makon ɗayan ke da waya sai gashi Abdul Awar shi kanshi Allah ya masa cikawa. Wayannan da suka mutu duka a unguwa ɗaya suke da Murja Ibrahim Kunya kuma dukkaninsu 'yan masana'antar Kannywood ne. Da yake Murja Ibrahim Kunya na ikirarin cewa ita 'yar masana'antar ce ta Kannywood. Duk da yake ba mu taɓa ganin wata takarda ba a shugabance ko kuma a rubuce kan cewa masana'antar ta dakatar da Murja Ibrahim Kunya, sai dai kuwa mun daina ganin ta cikin sababbin fina-finai na masana'antar Kannywood. Wannan dalili ne yasa aka kira ta da 'yar masana'antar Kannywood a da. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya tana hannun hukumar 'yan sanda a jihar Kano. Yanzu haka ba a san takamaiman abin da yasa hukumar 'yan sanda ta cafke Murja Ibrahim Kunya ba kawo haɗa wannan rahoton, sai dai kuwa akwai tabbacin cewa tana hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Kano bayan da wata jarida ta saki wannan bayani tare da gidan rediyon Firidon da ke nan Kano. Masu hasashe sun ce suna hasashen cewa wato karar da aka saka Murja Ibrahim Kunya a kwanakin bayan ta kuma ta gagara zuwa kotu ko kuma ta je kotu, shine fa yasa kotu ta bayar da umarnin cewa a nemo ta a can kotu duk inda take. Za ka dai Murja Ibrahim Kunya tana tsakanin da shirye-shiryen bikin birthday inda ta shirya sosai bayan matsalolin da aka samu a baya. Duk da yake an hange wannan birthday nata ya haɗu da jarabawoyi daban-daban don tun kafin a yi rasuwar Kamal Aboki akwai abubuwan da suka sa Murja Ibrahim Kunya ta ƙara daga birthday. Sa'annan ana gab da yin kuma sai gashi jarumin nan dan wasan barkwanci na cikin TikTok da kuma YouTube ya rasu ma'ana Kamal Aboki. Sai daga baya kuma wannan mutuwar ta biyu ta Abdul Awar kamar wanda mun ka shaida muku a baya. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya tana cikin tsaka mai waya dangane da wannan bikin da za ta yi, domin kuwa ta sa an yi ɗinke-ɗinkin sababbin kaya ita ma ta ɗinka kuma ta yi shiri na musamman don gudanar da wannan bikin. Sai gashi kuma an hana ta rawar gaban hanci kamar yadda rahoto ya inganta daga gidan rediyon Firidon na jihar Kano ya tabbatar wa al'umma cewa yanzu haka Murja Ibrahim Kunya ta shige cikin kuma 'yan sanda, sai dai idan mun ƙara samun cikakken rahoto dangane da dalilin da yasa 'yan sanda sun kai cike da ita to za mu kawo muku cikin lokaci. Kar ku manta idan yau ne kuka fara zuwa wannan tashar tamu to ku daure ku danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.